'Yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a Mali. Ƙungiyar Jama'atun Nusra al-Islam wal Muslim tare da ƙabilun Tuareg sun ƙaddamar da hare-hare a wurare da dama lokaci guda, ciki har da hari kan babban birnin ƙasar, wato Bamako. An ruwaito cewa sun ƙwace iko da yawancin yankin arewa, ciki har da Kidal, Gao da Sévaré, har ma da gidan shugaban ƙasa da ke Kidal. Amma bayan 'yan lokuta kaɗan, sojojin sun fatattake su. Sojojin Mali sun kama ɗaruruwan 'yan ta'addan a ranar 25 ga watan Afrilu na 2026, abin da ya zama wani muhimmin mataki a ƙoƙarin tabbatar da tsaro da kuma rusa cibiyoyin ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai a duka faɗin ƙasar.